Kaga Alhaji Wan bai can. Alhaji Wan da ya zo zai rawa saka gina ci saka zai rawa mu je. Mu je da Allah. Yauwa. Ya lati. Ya lati. Ya yi. Ai su bari talban daura. Allah ya biya. Ai in dai muna da kai wata ran zamu ganshi. Allah ya da. Kai ana ganin ka an ganshi. Ya Allah. Ya Allah mun gode. Ya Allah. Ya kamata ka san shi. Ya Allah. Lati. Sai su talban daura. Allah ya kare ya Lati. Ya Lati. Rajin ya wasu mutane ya Lati. Ana bada. Na gode. Ya Allah, ya Allah, Allah gasa maninka. Allah bar mana kai wa Allah shi gaba. Gasa. Allah bar mana kai. Kai muna tare da kai, zan ba ka damu ai. Kon ba ka cin yanzu ne. Kai zo karewa. Kai ba ka dalla. Nan 200 ne. Ji gida amma a taimaki mama fa. Ka san shi Yusuf Bayero kullum faɗi yana ga ma al'umma. Ai sai Saudi. Duk wanda aka ba mu abin nan ya tabbatar ya taimaki iyayen shi. Ya taimake shi ma taimaki kanshi. Shi yasa yake aiko ni ko da yaushe in zo da raba bayan Allah abin da ya samu. Kuma ga ina zuwa sai Saudiya. Ana ba su kai da Saudiya ba. Ba za su kai ba? A ba su kai da Saudiya. Ga dai riri ta dai kai abin da ya kamata. Za a nemi ciko kanka ne. To ba komai. Ba ma a Allah ya ga mai kuɗi ya ga.